Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lalle ne mu muka saukar da shi Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadri. Wama adraka ma lailatul qadr. Mai ya sanar da kai abinda ake cewa Lailatul Qadri? Lailatul qadri khairun min alf shahr. Lailatul Qadri shine mafi alheri daga watanni 1000. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Mala'iku da ruhi suna sauka a cikinsa da izinin Ubangijinsu saboda kowanne umarni. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Aminci ne a cikinsa har izuwa hudowar alfijir.